عشان ايش؟ عشان نجيب جبل احد هكذا نجيب معك التصوير يكون كميدنا قامك عشان قعدنا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ما سغنمو دبيبيمو يو غامو ا cikin garin Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gamu a wajen dutsen Uhud. An ce an samu wannan dutse suna dutsen Uhud saboda kusan shine dutse da ya zama a gefe daga cikin duwatsun Madina kamar yadda yazo a cikin Ar-Rawdul Unfu. Hakanan kuma al-Imam an-Nawawi yace wannan dutse kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, wannan dutsen yana son mu muna son sa. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya taba hawa kansa da shi da Abu Bakar da Umar da Uthman, sai dutsen yake girgiza sai ya ce usbud Uhud, ka tabbata Uhud akanka akwai annabi da mai gaskiya da kuma shahidai guda biyu. Wannan guri akwai abubuwa guda goma muhimmai da suka faru a wannan guri. Na farko shine shi kansa dutsen da Annabi alaihi salatu wasallam yace wannan dutsen yana son mu muna son sa. Kaga kenan wannan dutse ne da ya zama mai son manzon Allah, kuma manzon Allah yana son sa, kuma yana son al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun yi tafassara akai, amma magana ta gaskiya shine Allah ya bashi damar ya faɗa haka kowa ya ji kamar yadda yayi motsi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa magana. Sannan na biyu, wannan shine ake kira Jabalul Ainain, wannan dutsen da muke gani. Daga baya koma Jabalur Rumat, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya dora mutane guda 50 karkashin jagorancin Abdullahi bin Jubair bin Nu'man An-Nu'man, cewa ya jagoranci mutum 50 su tare hari ko da wasu makiya za su fito ta nan baya sai ya zama sun samu kariya. Sannan za mu ga Annabi alaihi salatu wasallam ya fito da bataliyarsa na mutum 1000, wanda wannan yaki an yi shi ne ranar Asabar 15 ga watan Shawwal shekara ta 3 bayan hijira. Annabi alaihi salatu wasallam ya fito da mutum 1000 ranar wato Juma'a. Su kuma waɗannan sun fito ne da mutum 3000 suka fito da su. A cikin mutum 3000 na akwai mutum 200 da suke kan doki, akwai mutum 700 da suke wato sanye da wato kace kamar irin rigar yaki din nan da ake kiranta dir'u. Sannan kuma suna ɗauke da bataliya ta mutum 3000. Kuma an ce dukiyar nan da suka tara a lokacin da Abu Sufyan ya taho da wannan ayari ya kai wato dinare 50,000. Wannan dinare 50,000 kana kiyasta shi da kusan biliyan 6, wanda shine dukiyar da suka yi amfani da shi wajen zuwa su yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaki tsakanin aqida da aqida ne, tsakanin gaskiya ne da ƙarya, tsakanin adalci ne da zalunci, tsakanin masu son gaskiya ne da masu kinta. Shi yasa Allah ta'ala ya tantance munafikai, washe garin Juma'a ran Asabar da safe, wa izgadawta min ahlika tubawil mu'minin maqaid lilqital, wa lokacin ne munafikai suka janye su 300 suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai su wato 700. Sai ya zama wannan wata jarabawa ce, har ma wasu daga cikin Banu Salima da Banu Haritha suka so su koma. Allah ta'ala ya ce iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyukuma, Allah ya taimake su ba su juya sun koma ba. To bayan an fara wannan yaki, muna ga cewa shi Khalid bin Walid shine ya jagoranci bangaren Maimana, wato nan bangaren kenan, shine yake dauke da waɗannan mutane 200 waɗanda suke mahaya doki. Ta bangaren haku kuma Ikrama bin Abi Jahal ne shine yake dauke da wannan bangare. A tsakiya kuma Abu Sufyan ne da Sufwan bin Umayya da kuma Abdullahi bin Usman, waɗanda shi yake dauke da tuta. Akwai Talha bin Abi Talha wanda yake daga Banu Abdiddar, su suke dauke da tuta, wanda sai da aka kashe mutum 11 a cikin su ranar, wannan ya rike tuta a kashe shi, wannan ya rike tuta a kashe, sai da aka kashe mutum 11. Kuma su bangaren Quraysh sun fito har da mata, akwai mata kusan 15 suka fito tare da su domin su zama suna baya suna zuga su don yaƙi ya zafi. Amma Allah cikin ikonsa wannan yaƙi yana cikin yaƙin da wato za ka ƙara san annabi, ka ƙara san sahabbai. Waɗannan sahabbai da muke gani guda 70 waɗanda suke kwance a wannan guri, da asali a nan suke, a ta nan suke, saboda ruwa yana wucewa lokacin Muawiya aka canza aka dawo da sunan, saboda nan ne a lokacin tudu. Waɗannan bayan Allah da muke gani, wanda muke zuwa mu musu addu'a, kana zuwa ne nan don kai musu addu'a kuma ka tuna lahira. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhira, za ta tuna muku lahira. Kai waye? A nan akwai jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Hamza yana nan a kwance. Za mu ga Hamzan nan, wato kwangila aka ɗauko musamman ma a zo a kashe Hamza a wannan guri, wanda akwai shi Jubair bin Mut'im, an kashe masa ɗan uwa ko ammi mai suna Tu'aym bin Mut'im ko bin Jubair, Du'aymata bin
abinan bina aji shi aka kashe don haka ne ya dauko wahashi yace masa zai bashi wato ainihin kudi kuma zai yanta shi idan ya kashe Hamza ita kuma Hindu tace ita kuma za ta kara masa da gwalagwalan hannunta idan ya kashe Hamza me yasa suka tsaya akan sai an kashe Hamza saboda Quraishawa sun yi asarar manyan mutane akwai Utbah bin Rabi'a akwai Shayba bin Rabi'a akwai Walid bin Utbah bin Rabi'a da manyan mutane waɗanda sun kai mutum 70 waɗanda aka kashe su a yakin Badar shi yasa suka fito da niyan fansa cewa sai sun kashe Sayyidina Hamza wanda kuma a wajen wannan yaki Sayyidina Hamza ya shahada tare da waɗannan sahabbai irin su Mus'ab bin Umair irin su baban Jabir Abdullahi bin Amr baban Jabir dan Abdullahi irin su Amr bin Jamu al-Ansari da manyan sahabbai waɗanda suka fito wannan yaki suka yi shahada akwai wani mutum da ake kiransa Julaibib Julaibib din nan wato mutum ne wanda wasu kan ce ma irin mutum ne gajere kuma yana da sifa wacce take kamar kace mumuna har wasu ma suna ga ba za su iya daura masa yarsa ba saboda irin yanayin da yake ciki amma a wannan gurin yayi shahada bayan yayi shahada Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su ina yake ya dinga neman sa jama'a da yawa da ba su alaka da shi irin ganin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi bayan an ganshi a wani guri a kwance wannan guri sahabbai sun nuna jarumta jama'a abinda zamu koya waɗannan abubuwa guda hudu ne na farko wannan addini na mu rike shi da kyau kan mu yi shi da wasa domin waɗannan da Allah ta'ala ya tara wannan addinin da su suka yi shahada domin kare addinin musulunci don da an yi nasara an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan mu ne zamu yi asara shi yasa irin su wato Az-Zubair bin al-Awwam irin su Talha irin su Abu Talha al-Ansari irin su Rumaisa waɗanda har hannun wani sahabi sai da aka cire a wajen kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri wannan ya nuna mana mu rike addinin mu da kyau sannan nabi mu koye shi mu koyi addinin nan na musulunci addini ne na ilimi na karatu ba na wasa bane sannan abu na uku wato mu yi shi da gaske mu yi shi tsakani da Allah kun ga dai wasu sun ba da rayukan sun ba da dukiyar su sun ba da lokacin su an kafa mana wannan musulunci to mu rike shi da kyau mu kuma yi amfani da shi sannan kuma mu isar da shi ga waɗanda Allah bai kawo sun shiga addinin musulunci ba wa mu gyara tarbiyyar al'umma a takaice wannan shine abinda wato zamu koya daga darasin wannan dutse kun ga bin umarni da saba umarni abin da ke jawo mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni sakamakon saba umarnin kun ga irin abin da ya biyo baya to da kai da Annabi yace ayi wa ma ataakum ar-rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu fal yahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim da kai muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana san manzon Allah da bin sunnarsa da koyi da shi ya kuma sa mu rike musulunci da kyau har ƙarshen rayuwar mu har mu mutu mu gada wa ƴaƴan mu Allah ya mana albarka ya zuriyar mu albarka ya ƙasar mu albarka Allah ya biya mana dukkan buƙatu mu na alheri ya tsare mu daga dukkan abin ki waɗanda ba mu sani ba kuma muna masa godiya jazakallahu khairan wa rafa'a darajataka wa ghafara zambaka wa yassara lakal khaira haythu ma kunt anta wa ahlika wa usratik nahnu